da kai mun yi rayuwa in yasiya kai ne rabu na sama mai ƙara tantama muna ƙara girmama barhama ne a korama ya baya barhama in yasiya shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa kai ne duk tajalliya na kifi da raguma ba mai gane ya kake kawai sai fa sallama na san ka jiya ba mamaka kishiya ruwa ne ruwan kaya mu sha min yi moriya ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai min yi soyuwa zuwan shehu ya saka kowa ma ya fallasa hijaban da sun azabar hama ya cire bisa shi ya fara yin kisa a Nijar da Farisa shi yayyo mutan ƙasa da samai nisa kusa ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai min yi soyuwa ya suna abin kira uban na Fatima mashaya a kanka muke hadara ta yi girmama ka ba mu ruwan zuma ya cilla mu can sama a madiyar ya biya da kauna ta barhama ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai min yi soyuwa a kaula ka zuwa da kai ba a cin maka kowai sha ka kai ya sha mari zai yi shi haka ya kadai taka mai duka da suwa za ta zo maka ya gane ilahiya komai ta tsarkaka shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa su ɗan Usmaniya kai ne ka sa su birgita shigowar ka ce ta sa su masu ka shakata wa kulli wa jiziki har ka tima a suku din kauyen kai ne mafita ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa waye shewa an rasa masoyi maso kusa a bar zo na fallasa ko ku haɗin mana isa shi yamman na darisa isar shehu ta isa ka zo duk maje masa shi yake ta yasa ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa barama ne haɗe duka komai in ya zo maka da ka so shi kai shi na ba kai ban da shi haka in ƙara tuna maka yas ne ya haskaka da ke so ka tsarkaka shi ne zai biye maka ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa shi ɗaya ne abin kira ku zo kar da kujera shi ke ba da sirka mai jujjuya haddara shi ya fitar da mugura idona akwai gira idai na yi kabbara gausi ne matattara ya baya barhama yasiya shi ka ƙara afuwa da kai mun yi soyuwa Amadu wanga sirka daga kai ne suke zuwa kai ke bani yau na sha idan na yi shakuwa asali su garkuwa al'ali uba uwa malkami su yan uwa jahilin masoyiwa